Allah ya samu dace. Alarama kai tashi na. Basiru. Volume yayi ko. To. Sheikh Fadlu. Qur'ani ke nazu. Ku ce Allahu Akbar. الشيخ محمد الأول حافظ كنا القرآن كنا قبادية أي شكرنجيا كنا للأبادي مالا عبد الله الله يبي رسول الله يسايا وقوتا الشيخ محمد دموك سايا ننزام ميسالة دندق كينا ندو بجماعة وين دنا سرسون حد القرآن ناغ سما جمعتون خمسين sun saya sun yi ma mahaddaci dan uwansu sallu in ka wuce malami almajiri malami almajiri kada ka yadda kamar gidanka ba qur'ani fal yatafaddal wa la fadfu a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه
إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما يغلط كذا في صور الفتاة، كذا في صور الفتاة أقول لك شيء، نعم تفضل شيء. من أكار جدد قد يزوى الله wanda ya samu ka samu kanmu a cikin wannan masallaci na babban malaminmu a wannan lokaci mai albarka kuma cikin watan azumi da fatan ubangijin Allah ya mana muwafaka ya samu kare lafiya kuma marance lokacin shan ruwa ya kusa ga mu muna zaune muna jin karatu wannan abin farin ciki ne amma babban farin ciki shine in ka dubi matasa da ke zaune nan wannan na nuna cewa lalle musulunci tana da future ubangijin Allah ya mana haka shi yasa shakka babu shi mun dawo da karfin mu a wayi gari arne ko yana duniya bai da karfi Allah kai mana muwafaka gaskiya kaman da kuka gan mu dan uwan mu da muka rashe shi shine malam Abdullah Alaramma shi ya taso da mu Ankara muka zo muka yi taziya lokaci da sai kan dai a Zafar muka ce ta tun mun gama da danji a gida akwai malamin sa bai kamata ce mun wuce shi ba ko duka malaminmu ne ko da ba wannan ma ya kamata mu kawo ziyara sa'annan mu nemi addu'a mu kama hanya zuwa Ankara sai sa wannan ziyara ne kurum mu zo mu gaisa da ku mu nuna farin cikin mu bisa ga kan wannan wata da Allah ya sa mu duka muna nan cikin lafiya ko muna yi to amma abin da zan bayar na sako shine game da sallolin mu na tarawih al'umma musulmai akwai tunasarwa guda biyu yin sauri a cikin ta bata da kyau ba ina nufin wannan masallaci ba amma irin wannan nakura in suna gabanka ya kamata ka kai sako don zai kai duniya to shi yasa ina fatan al'umma su gano kowani sallah na da du'aul istiftah shine addu'an da ake bude shi da ita sa'annan kuma kowani sallah na da astaghfirullah bayan an yi sallama to shi yasa malamai almajirai ɗan wayina mahaddata masu bada sallah in kai sallama ya kamata ka ba kanka lokaci kai astaghfirullah sau uku in ma da lokaci masallacin sunna ne ka kara allahumma antas salam wa minkas salam azuwa inda addu'an ta saya sa'annan ka sake mikewa kai allahu akbar in kai allahu akbar kuma shi ka zo da du'aul istiftah don kowace sallah tana da shi shi dai wurin bangaren nafila mustahabbi ne amma manyan malamai irin Ibn Baz da Uthaymeen rahimahumullah sun tabbatar yin shi shine mafi alkhairi to wannan yana kara ma mutun nasuwa to wannan shine abin da nake da shi zan kara ma ɗan waye da ke nisa da mu da ke kusa in ba mu yi mu kula da shi sallan ba dole bane amma in ba ka da laifi amma kana da laifi ne wuri na sallan tarawih ya zama dole domin ka zo a yafi maka domin kana neman yafi wanka samu aljanna to shi yasa ni wuri na in ba ka da laifi ba dole bane amma ka san akwai laifi to ya zama dole ka zo ka zauna ka yi shi don a yafi maka in kuma ka shiga cikin shi bai zama nafila kuma ba hukuncin sallah shine kuma ake yi masa wallahi subhanahu wataala a'lam Allah ya sani da ku duka mu kare lafiya shi dai ina gaya ma malam ne malaminmu akwai diyansa dan wan abokin sa mujahid wanda ya zauna da Sheikh Tawfiq Balarabi ina nan tare da shi muka zo shine Saifullah Allah ya sa shi kuma ya zama mahaddacin Qur'ani da zan zo wannan ta'ziya yace a ni ma ya kamata in biyo ka ya so mu zo tare kuma science students ne insha Allah subhanahu wataala shi yasa zama da baban yayi da ku abin yayi riba Allah ya kara ma riba kuma Allah hada mu duka aljanna wannan shine sako na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shi dai mun ba shi dama karatu shi ke da insha Allah ban san ya girma ya kai haka ba wuce Allahu akbar na'am fadal a'udhu billahi minash shaitanir rajim faman khafa min muwassin janafan aw ithman fa aslaha bainahum فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله أكبر mahaifin shi ya bar kasar America ya zo Ghana saboda ya addini ya zo kuma yana koyon addini ya kuma ya aure ya haifi wannan mahaddacin Al-Qur'an kai kana kuma shi baka yi ko kana son ka je America ka zo da dola dan Allah wanda dola wani yafi wasu sun gani nan kasar muka binne baban shi baban ya ci riba ko dai yayi hasara ne ya ci riba Allah ka mai jin kai Allah ka sa ya huta Allah ka sa wannan yaro ya zama mai alkhairi ranar tashin kiyama kuma science student yana karanta science Allah ka yawaita ire-iren su dewa a cikin society musulmi musulmai kuma Allah ka kara mana kishin haddan alqur'ani iyalanmu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah